بسم الله الرحمن الرحيم من الله رب العالمين الرحمن الرحيم والكيل من الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والعقول والخاتم لما سبقنا صراطك الحكم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى الذين تقتلون بغير العصيين يا رحمة الشيخ الكبير نور هذا المهدي والتعالى في نصرة تعطينا بالسفر ولقد ولدت قبلة الله والعلي العظيم الحمد لله من الله مجيع كما يبدا مسوسوان سكساني كونتي سكيتي وانا تشامي على البركة da ake gabatar da wannan wato muhadara ake gabatarwa akan bolan musayi da lokaci a shekarar da ta wata wato a satin da ya kawo mun yi magana akan taiba wato bayyananta yadda shi Abdullahi al-Alawi al-Shinjidi wato yake rishida musamman har yaji kauna saboda irin abin da Allah ya sanar da shi ya faɗa ma mahaifinsa cewa wannan ɗan nasa shi ne da kaza har ai abin nan dai faira ta fanta faira ta jima wato a duniya tana kai kwango wajen shekaru irin kusan goma sannan sai Allah ya kawo ta Najeriya amma daga zuwan ta Najeriya sai ta samu wani tuda mun fada a wancan sati zamu yi magana akan zuwan faida kan ai Najeriya sabiyar zuwan faira Najeriya wato sarki Abdullahi Bayero waliin Allah sarki adali wali mujtahidi wato shine ne juma da mai suna ta magana akan cewa akwai manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk bayan shekara 100 akwai wanda zai zo Allah zai yana turo wanda zai jaddada wannan addini to yana burin ya samu mujaddadin wannan addini da kuma magana akan da shi tudiya ne magana akan faida da kuma wane ne akwai ma'abocin ta a hannunsa ne da rika za ta fantsama ta shiga kotu ko ina wannan dama sarki yayi ta roƙon Allah abubuwa uku wato yana roƙon Allah ya kai shi a yin sauke faralinsa kuma ya haɗu da mujaddadin addini na wannan zamanin to Allah ya bashi dukkanin abubuwa da yake bukata da yake aikin haji sai Allah ya mashi ta goma shi suka haɗu da shi mujaddadin addini na wannan zamani na wannan zamani shine shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suka haɗu a wannan wajen rukunin Yamani sun haɗu a wato a Madina da sauransu to har sarki ya zama mai hidima ga shi a wannan sa'i shine ya ji dadi sai yake ci wato ina roƙon in mun koma gida ka koma gida ina roƙon ka ziyarci kasana saboda irin albarkan da yake gani tare da ka ziyarci kasana to shine insha Allah za mu karanta sabiyarsa da kuma ya akai malaman Kano suka mika wuya a kansa bayan sun cika da ilimoma ko in ce ya akai malaman Najeriya musamman Kano da ya shigo Kano suka mika wuya suka sallama masa bayan sun shiga duk fannin da ake nema na ilimi sai da suka shi bango tarife-tarife wallafa littafai suke yi amma kuma sai gashi ya zo kuma sun sallama sun mika masa to ya akai aka samu haka da sauransu
to ina ganin akwai wani littafi shi Muhammad wato bin Ayub Sheikh Ayuba wanda yake wallafa shi akan Asmatu Rijal Faida Tijaniya fi Kano Asmatu Faida ina ga ya kamata mu dan maida hankali akan abubuwan da ya wallafa anan yana magana akan mazajen faidan tijaniya a cikin Kano wanda take ita ce cibiyan faida ko irin maganganun da ya kawo Shehu Alhadi Al-Murtani wanda yake shi dane ga wancan shi Shehu Abdullahi Shinjigi da ya kawo ma Shehu bayanin busharan cewa shine sahibul faida to dama ya mashi ya ce ga ƴaƴana nan koda faida ta bayyana ga sunan na danka su a hannunka kuma yayi ma ƴaƴan nasa wasiya da zaran Shehu ya bayyana ya ce shine to sallama su mika wuya to Shehu Alhadi yana daga cikin ƴaƴansa kuma shine ya jibanci tsayuwa tsayin daka wajen bayar da tarbiyya ta tijaniya a wajen shugabannin mu a cikin wannan kasa a matsayin shine na'ibin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu to wannan Shehu Alhadi Al-Murtani ya faɗa a cikin littafinsa Irshadu Sadati ila Matla'i Sa'ada a cikin wannan littafi nashi yake cewa inna Allaha qal amtara aradal qulubi matarar rahmati wasi'at kullu shay'in bi zuhuri sahibil faida yace hakika Allah yayi ruwan yayi ma kasan zuciya kasan zukatu na bayin Allah to wannan kasan to Allah yayi mata wani irin ruwa sai yace madarar rahmati ruwa ta rahama yake yi a kasan zukata wanda wannan ruwan wasi'at kullu shay'in bi zuhuri sahibil faida ta bayyana ta yarwaci kowane abu da sababin bayyanan sahibul faida a shekara ta 1000 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara ta 1348 to Allah yayi mata ruwa ta kayyaci kowa da kowa yace to amma saduwan ita faira kaga ta bayyana hijira 1348 amma saduwan ta zuwa Najeriya hakika ta sadu ne zuwa Najeriya zuwa hijira 1364 kaga ta bayyana da shekara 10 ta bayyana fa a bayan kasa hijira 1348 sai gashi kuma ta zo Najeriya hijira 1364 kaga an samu shekara 10-16 kenan shekara 10-16 faira tana yawo a can wa'ensu gurarrakin amma zuwan ta Najeriya sai da an samu shekara 16 sanayi ta zo Najeriya miladiya a sa'ilin ta zo Najeriya miladiya 1945 to wannan mai wannan littafi sai ce to ka saurara ya kai mai girma mai karatu shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu babu wata alaka gare shi babu wata ma'arfa wata sanayya wata sanayya sabiqatan bainahu wa baina ahli Najeriya wanda ta riga tun a da da za a ce dama akwai wata sanayya tsakanin shi da mutanen Najeriya tun a da to Shehu Ibrahim babu wannan alakar kwata-kwata ba alakar da sa'a da mutanen Najeriya babu wata ma'arfa ba su taba sanin labarinsa ba ko labarin mutanen garinsa ko kaza da sauransu babu wannan kafin bayyanan faida to ba a san juna ba saboda shi Shehu Ibrahim bai ziyarci Najeriya ba sai bayan bayyanan faida sannan yake ziyarci Najeriya
amma daga lokacin da ake shi Ibrahim ya ziyarci Najeriya ya taho to ba a samu wani lokaci mudda dawila ba falan tambi muddatan dawila tamimaji ila Najeriya hatta sarar ra'ayi sa'idu fi jami'a ausad ahli al-faydati fi kauna wa gaira anna Najeriya hiya mazharu faydati wani lokaci mudda mai tsawo bata zo ta shige ba daga zuwan Shehu Ibrahim Najeriya wato har sai da ra'ayi da tacen ra'ayi a cikin gaba dayan tsaka tsakin ma'abota faiba a cikin kaulaha sai da tacen ra'ayi yake taho da ma wani kaulaha ra'ayi da tace sai da ya tabbata ya zama akan cewa Najeriya ita ce mabayyanin faidan Shehu Ibrahim a duniya daga zuwan shi din nan sai ya zama nan a nan din kawai shikenan sai ta fanzama ko ta ko ina sai ana jin labarin ta kawai to Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya ansa kiran sarki bayan ya koma aikin haji sai ansa kiran sarki shine sai ya nemi zai zo bayan an huta to zai zo kamar yadda sarki ya roka ya zo to shikenan sai ya taho shi kuma zuwan sa wajen sarki an samu bayan Allah a baya wanda suna kyaman zuwa wajen sarakuna saboda in kaje in kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaje wajen sarki to sai ka daina ganin sa ko in su waliyan da dama ba sa zuwa ko sarkin ya gayyace su ba za su je ba kaga Imamu Suyuti ai hatta ma daga cikin wa'ansu daga cikin almajiran sa ma sarki ya kama amma ya nemi ya je ya cece shi yace ai yana da uzuri domin yana zuwa yana ganin manzo Allah in yaje ko ba lalle ya ci gaba da ganin sa ba yana da uzuri ko dai shi ko wani na dan manta daga cikin su to irin wannan to amma akwai waliyan da su kuma suna zuwa fadan sarkin ma ai wayansu abubuwan da su wa'azi nasiha da sauran su kuma manzo Allah baya goya musu saboda kujeran su ta daren mana wayancan to Shehu Ibrahim yana ziyartar sarakuna din su ne biya ziyarce su kuma yaje zai gaya musu addini zai gaya musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to amma wannan sarkin da yazo wajen sa almajirin sa ne kuma ba irin sarakuna ne da aka sani ba sarki ne adali masani mustahidi hatta Shehu Sani Kafanga radiyallahu ta'ala anhu ya fada a cikin littafin sa sabilur rashad tirad ala mu'allifi kamil fasad ya fada a cikin wannan littafi nasa cewa to shi fa wannan sarkin kullun yana ganin manzon Allah a gidansa kullun yana gani shi Abdullahi Bayero to sai ya zama nan shine Shehu Ibrahim ya zo wajensa saboda sun yi alƙawari a garin Makka to shine sai ya taho yayin da ya shigo garin Kano ya fara sauka ne sai ya sauka a gidan a anguwan Fage da ke cikin birnin Kano ya sauka a gidan Alhaji Tarno shi wannan Alhaji Tarno shine yake saukan mutanen da suka fito bangaren Senegal da sauransu to shine yake saukan su to sai ya sauka a gidan shi da ya sauka a gidan shi sai Shehu yake bashi labari ya ce wato ni fa baƙon sarkin Kano ne to kuma ka san masarautar Kano masarauta ce da take da alfarma da girma kowa yana shakkun ya tinkari lamarin in kai ba wani babba bane to sai ya bashi labari ni baƙon sarkin Kano ne Alhaji Abdullahi Bayero sai ce saboda haka ina umartan ka da ka je wajen sarki sarkin Kano ka bashi labari cewa gani na taho Alhaji Tarno sai ya mike ya tafi zuwa gidan sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero domin ya bashi labari sai dai da ya je to gaskiyar lamari haduwa muqabala tsakanin shi da sarki bai yi ba saboda katin wa zaka tinkara a matsayin shi shi wane ne kaga abu ne mai wuya eh hadu bai yi ba sai ya koma da ya koma marra na biyu
bai yi ba amma rana uku ya koma bai yi ba shine sai ya ga to ya za a yi ya kamata ya bi wasuda inda dama duk inda ya kafi din wasudan ya kafi amma bai yi ba ana uku shine wasudan da ya hadu da shi sai ya hadu da wali Sulaiman wali Sulaiman shi ma wali ne tammi arifi kuma wato babba ne mutafannini ne akan ilimin addini wanda zamu magana sa a gaba ya san ilmoman addini bangaren ulumul hadis ulumul qur'an ulumul fiqh da sauran ilmoma to masani ne akan wayannan dukkan nona shi wali Sulaiman to sai shi wannan Alhaji Tarno sai ya hadu da shi dai hadu da shi sai ya bashi labari cewa shi fa ya taho ne cewa ya zo nan ne ya bada labari akwai wani mutumi da ya taho ya sauka a wajensa ana kiransa Alhaji Ibrahim bin Abdullahi Al-Qawlihi wannan bawan Allah ya taho wajena sai ya ce ai shi bakon sarki ne amma labarin da ya bani cewa sarki sun hadu da sarki ne a garin Makka sun yi aikin haji tare da su yi aikin haji tare shine sarki ya roki yana son da Allah ya ziyarci garin shi kan ko amma ga shi yanzu ya zo dan ya cika wancan alƙawari da ya insha Allah ya samu fursa zai zo ya ziyarce shi to shine yanzu ya zo to ya sauka a waje na yace in zo in ga ma sarki sai ya ga ya ma wali Sulaiman wannan bayani wali Sulaiman da ya tashi sai ya shiga wajen sarkin Kano sai ya samu sarki yana zaune akan kujera a gefen sa ga jama'a da yawa ana zaune a fada sai karkata wato kansa ta bangaren sarki sai ya masharaɗa sai ya ce inna alhaji tarno jaa ilayya wa akbari bi akbarani bi anna fi manzilihi dhaifun جاء من كولا يسمى الحاج إبراهيم يمي ونا الرقم سيتي للي الحاج ترنفا يا تو جينا يا بان لابارن چوا اتجدن ساكوي ونباكو يا تو تندق قسن كولا هني أنا كيرن شاء الحاج إبراهيم القولي رضي الله تعالى يا إن دسركي يكجوانا لاباري يجي أن أمبتشو إبراهيم كاما نحضا سيزا بريميكي ya ji baballan mai sai ya zabure mike ya daga hannunsa dan ma Allah godiya su ma mutanen guri da suka ga sarki ya daga hannu to sun san fa baballan mari ne kowa sai ya daga hannunsa daga hannunsu sarki ya addu'a ya gode ma Allah ya gode ma Allah shikenan sai ya shafa kowa sai ya shafa sai sarki sai ya ce ma wali Sulaiman je ka kira direba kace ya ma mota ki ya fito kace ya ma mota ki ya fito da mota ka tafi da kai da shi ku je da shi wannan mutumi Alhaji Tarno ku tafi can fage aje a taho da wannan bako bako ne wanda babu hijabi tsakanin shi da wannan gida shikenan direba ya fito da mota wali Sulaiman ya hau mota Alhaji Tarno ya hau mota a tafi can gidan Alhaji Tarno aje aka taho da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayin da Shehu ya taho ya sauka a gidan sarki sarki sai baƙuntar ya karɓi baƙuntan Shehu ya sanya shi ya aje shi a gidan shi tsawon kwana shida malaman Kano ba su san wani malami ya zo garin ba ya boye shi shi kadai kawai yake shan madadinsa su abinda suka yi yana shan madadinsa ba wani wanda ya san da zuwansa sai dai wa'ansu jama'u ɗan kaɗan su ne kawai suka san da cewa ga Alhaji ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo ƙasa kuma su ma da malaman Kano ko da sun ji sunan shi ba su san sa ba ko da sun ji sunan shi ba su san sa ba illa dai in a zo a gana ne to kuma a lokacin za su san sa to anan shine sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai fitar da littafinsa kashifil ilbas guda shida wanda yake rubuta shi kwana tara yi yake rubuta wannan littafin kashifil ilbas littafi ne mujalladi guda ne ya zuba ilmoma a cikinsa
afana tare ya wallafa shi kuma yana dan shekara 29 da haifa yake wallafa wannan littafi to ya zo da kofin guda shida shine sai ba wa sarki wayannan guda shida shi kuma sarki wa wazahu sai sarki yake raba wannan littafi a bisa malaman da suke birnin Kano Shehu Usman mai hula yake riki takarda yake riki kofi daya Shusani Kafanga Shehu Wanene duka yake riki wannan Shehu Usman mai hula da ya dau wannan kofi a ce sai ya tafi da ita zuwa wajen babban malamin nan Sufi Taqiyu wanda ake kiransa Sheikh Malam Abubakar Mujinyawa wanda bayan rasuwan Shehu Muhammadu Salga radiyallahu anhu duk wayannan manyan malaman sun tare kuma a wajen sa sun tare a wajen sa su ci gaba da samun abubuwan da ke wajen sa wanda tun kafin dama Shehu Muhammadu Salga ya rasu dama dai suna daukan abubuwa a wajen sa to da ya rasu sai suka tare wajen sa domin kuma a lokacin kuma ba kamar sa wanda ya wallafa wani littafi ana kiransa Sulamud Diraya in ka je ka dubi wannan littafi daga farkon sa zuwa karke to nan zaka sheda wanda ya wallafa wannan littafin wulayan sa ba karaman wulaya bace babban wulaya ce to shi Shehu Usman mai hula da ya dauki kofi na ita wannan kashiful ilbas sai ya kai ma Shehu Malam Abubakar Mujinyawa radiyallahu ta'ala anhu sai ya bashi labari game da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mana bayan fa sarki ya tara malamai kenan bayan kwana shida ya tara malaman yake ce musu yayi bakon malami shine aka abun nan shine ya raba musu wannan shine shi kuma sai ka masa amma shi Shehu Malam Abubakar Mujinyawa bai samu halartar wannan zama ba da aka yi shi kuma da ya samu shine sai ya ka masa aka ce da ya je ya ka masa ya fara ya bude kashifin ilbas ya ga irin kirarin da Shehu Aliyu Harazimi ya fara masa ka san da Shehu ya rubuta sa shi kuma Shehu Aliyu Harazimi sai ya dauka sai ya sanya takaitaccen tarihin Shehu a cikin littafin ko kirarin da ya fara masa shine kaza shine kaza shine kaza ya fara zuba mai kirari a ce Shehu Malam Abubakar Mujinyawa da ya ji wannan ya ce kai ki kira shi ki ga masa kai kun kuranta malamin nan naku da yawa ba kun kuranta shi da yawa saboda ya ji yadda azuba mashi abubuwan matsayin da shine mai kaza shine mai kaza to da ya bashi labari game da Shehu Ibrahim yayin da Shehu Malam Abubakar Mujinyawa yake ji wannan labari cewa Shehu Ibrahim shine gausin zamani sai ga abun sai ga bakuntuwar lamarin ma'ana yake ganin abun kaman ba shi bane zai samu wannan matsayi dalili saboda yadda ya san nashi matsayi saboda yana kashifi ne waliyi ne tammi wanda yana ganin waliyan yayi haka yana ganin waliyan a hannunsa yana ganin abubuwa yana ganin kai wanda suke magana fa ba shine gausan nan ba saboda yana inda ya kai magaba akan matsayin wulaya yadda kafansa ta samu rusuki ya zama babu a cikin ilimin hakika da shari'a a cikin wannan zamanin sai yana ganin to ba kaman sa kaman ba Shehu Ibrahim bane radiyallahu ta'ala anhu to shikenan Shehu Malam Abubakar Mujinyawa ya kai matuka a cikin matsayi na tsoron ruwan tasawuf har sai da ma saboda irin girman da ya kai na matsayi a wilaya na tasawuf wata rana ma bana nan zamu dan faɗi dan kaɗan daga cikin tarihinsa dan da yake sani da ya ga abakuntuwan a ce Shehu Ibrahim shine gausin zamani ka sani ba wai da ka bane ya ga yake ganin bakuntuwan abu a ya kai wata gaba ne shi sai yake ganin abun kaman ba haka bane wata rana wani hadimi na wazirin Kano Gidado waziri Gidado wanda shine wazirin Kano a wannan gaban a lokacin to hadimin sa sai ya taho ma yaka zo wajen Shehu Malam Abubakar Mujinyawa
sai bashi labari cewa shi wata rana fa ya shiga wajen waziri gidado jiya yace na shiga wajen waziri gidado amma abun da naje sai na samu waziri yana kuka sai ya tambaye shi me yasa shi kuka sai ya ansa masa cewa shi fa abun da yasa shi kuka ya zamo shi baya tsayawa akan siga daga cikin sigogin waliyai saka cimma waliyai wannan waliyin in ya kai martaba ya samu fatawul akbar yana da wata siga nashi na ulum aina wata addu'a wata ismi ko wata salati wanda in ka karanta wannan adadi kaza zaka shiga zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace to irin wayannan sigogin waliyan bai tsaya a guda daya ba ya shiga na wannan ya karbi na wannan babban bukatun sa shine shi ya karanta ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga ya mahadimin sa shi wannan shine babban damuwar sa shine yasa shi kuka yayi yayi amma har yanzu bai ga manzo Allah ba wannan abun yasa shi kuka sai ce to Malam Abubakar mujin yawa shi wazirin yake ba hadimin yake ba Malam Abubakar Malam Abubakar mujin yawa wannan labari ga abin da waziri gidado yake ga ya masa sai Malam shi Malam Abubakar mujin yawa sai murmushi tabassama ba hika sai murmushi yana mai dariya saboda menene na daga wannan magana nashi da cewa wai ana ta yana samun auradan waliye har akan ya ga manzo Allah har yanzu bai gani ba sai ya ce to kullu huyatini ka ga ya ma waziri gidado ya zo ya ci ile ya tawai zuwa gare ni wa unaqinahu wurda tariqata tijaniya ni kuma nan zan laddana mishi wurdin dariƙan tijaniya a yau din nan wa gadan yara rasulullah yau zan bashi dariƙan tijaniya na mashi alƙawari gobe zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan Malam Abubakar mujin yawa sai karanta ai sai ya zo a ga shi hadimi a guje sai ya je ya ga waziri gidado yace to ka taho lallai na sadu da naje wajen shin Malam Abubakar mutum na ga ya mashi kokenka bismillah na ga ya mashi kokenka amma ya ce mun ka tago zai baka dariƙan tijaniya yau to gobe zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayin da shi wannan hadimi yake ba waziri gidado wannan labari da abin da shin Malam Abubakar mutum yayi fada ai ko waziri gidado sai ya tashi sai tafi wajen shi Malam Abubakar mujin ya karbi dariƙan tijaniya wa fi nafsil yawm a cikin yau din nan yau da ya anshe ta kenan yau da ya ansa da dare yayi ja'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kawai ya kwanta bacci sai ga manzon Allah ya zo mashi a cikin baccin sa sai ya gansa a cikin baccin sa to irin wayannan abubuwan tasarifin da yake to sun karfafe shi ne yake jin ganin cewa to da a ce shi Ibrahim shi ne gausin zamani sai yake ganin abun kaman bako kaman abun ba shi bane saboda yana ga shi ya samu wata rusuki a cikin tafiya to a na ganin mun samu minti nawa 28 to ina ganin ya kamata saboda lokaci ya kara kuma to ta karfafi sannan sai magana abin da ya da karfafan sa wato akwai sayyida Khadija al-Qari'a al-Qari'atu wata sayyida ce aka yi ta makarantar Qur'ani ne Shaykhatul Maghrib shaykhiya ne wato babbai shehi ne ita a Maghrib kuma ta wallafa wani littafi ana kiransa As-Saiful Yamani fi Zabbi an Sayyidi Ahmad al-Tijani radiyallahu ta'ala ta wallafa wannan littafin babban sayyida ne to wannan ta rada karfafan shi Malam Abubakar mujin yawa akan matsayin da yake akai kamar yadda Sheikh Abubakar Atiq radiyallahu anhu
ya faɗa hakan a cikin littafin sa Al-Faidul Hami yaka ce yayin da ya haɗu da ita wannan Sayyida Khadija shi shi Atiku kenan yace saboda haduwan da suka yi sai taka tambaye shi taka ce man al-arifu billahi fi fil ladina arabtahum min awliya illahi min awliya baldatukum take gaya masho Atiku wane ne masanin Allah a cikin waliyan a cikin wayanda kaka san su ne daga waliyan garin ku waye masanin Allah baffa shi Atiku yace asharatu laha ila shay Muhammadu salaga yace take he ne mata ishara nace to akwai shi Muhammadu salaga shine babban arifi a cikin wannan garin namu radiyallahu anhu sai Sayyida Khadija ita kace haza amruhu zahiru wannan lamarin sa a bayyane ne mun san shi kan ra'aituhu haqiqa na gansa amma laka ilmun bi gairihi ba ka da sani ga wanin sa yace takace da shi domin tun lokacin da na fito da nayi nufin zan fito a wannan tafiya nawa daga garuruwan mu to an yi ishara zuwa gare ni daga halara aka mun ishara cewa zan hadu da wani waliyi daga cikin waliyan Allah masanin Allah ne shi saboda haka shi wancan na san sa tunda na san sa to tunda a ce mun zan hadu da wani masanin Allah to ba wanda na sani ba kenan wani ne daban saboda haka wancan na san shi a isharar da amun cewa zan amfana da shi kuma shi ma zai amfana da ni amma a yanzu gashi nayi tafiya yau wata tara kenan da wannan tafiyan nawa ban shaki kanshin shi ba wannan arifin ban shaki kanshin sa ba yace kuma taka ce hakika na hadu da tuni daga cikin arifai amma har yau ban yi tuntube da abun da batacciyar taguwar da nake shelanta ina waye ga mun ita ba har yanzu ban yi tuntube da ita ba take gaya ma shi Atiku wannan magana shi Atiku yace to mun zauna tare da wannan mata Sayyida Khadija tsawon kwana biyu maganar da take mun kullun dai maganar take mun kenan wai wannan arifin ba shi ba wani babban arifi da na sani a wannan gari yace taka ce yaka ce amma ban Allah bai kaddara in gaya mata cewa ai wani bane saboda mun gane wanda take nufi ba yace yayin da Allah ya kaddara cewa za ta haɗu za su haɗu da shi Malam Abubakar mijin yawa yace sai na je wajenta da wata kasida Ta'tiyatus Safin wanda shi Malam Abubakar mijin yawa yake yi ta radiyallahu anhu yace sai na karanta wannan kasidan a gabanta ai tana jin wannan kasida baitocin lafuzan fa take ji amma tana jin wannan kasidan me ya faru ya take ce wannan maganan na arifi ne wannan maganan na arifi ne wannan maganan bai fita ba sai daga halce wanda take me cikakken wato zauki wanda ya faɗi wannan maganan take ce da shi wai wane ne ya faɗi wannan maganan ne mai wannan magana yana da zauki waye faɗa sai ya ce da ita ai na shashin wa'ansu ne daga cikin shehunanmu na wannan garin sai taka ce to yana da rai ko ko yayi wafati sai taka ce ai he shi Atiku ya ce to tana nan yana nan da rai yana cikin fikai da hayati sai taka ce to tunda yana da rai yana halarci a cikin wannan garin ne shi Atiku ya ce da ita kwarai kuwa yana cikin wannan garin ne sai taka ce to abun da za a yi taka ce da ni cewa me yasa kaka ce baka san wani arifi masanin Allah ba ta ya za aka yi baka bani labari ba baka bashi labarin cewa ni na shigo garin ba amma ne ta bukatar ta taɗu da shi to ba makawa ne gare ka ba makawa ne gare ka ya kasance a gare ka wato wannan da nake nima wanda nake neman haduwa da shi to ba makawa ka bashi labari cewa na gani nazo wannan gari
saboda haka ka aika izuwa gare shi ka bashi labari cewa tuku yace sai na mike sai na aika izuwa gare shi na ka bashi labarin labarin ita wannan mata to sai ya aika dan uwan mu Muhammadu Sani domin ya mika gaisuwa izuwa gare ta yayin da shi Muhammadu Sani yazo ya isar da gaisuwa zuwa gare ta sai take ce to tayaya uwa tayaya bai zo da kansa ba to ba makawa ne fa sai mun hadu da shi a yau din nan fa amarat ibnaha ashehu Muhammadu Ali al-Harazmi sai ta umarci danta shehu Muhammadu Ali al-Harazmi sai ta umarce shi akan an yamshe ilaihi ya tafi zuwa gare shi ma Muhammadu Sani tare da shi Muhammadu Sanin da shi sho Mala Bakar yake aika shi da ya gaishe ta sai ta tura danta su koma tare sai suka tafi daga sallan azhar suka tafi shi wannan dana ta bai dawo ba sai bayan sai gab da sallan magriba illa ubayl al magribi sai dai wato dan gab da za a yi sallan magriba yace yayin da ya koma sai yace ya ummi ya ke mahaifiyana domin ya zamo haka yake kiranta sai yace da ita wannan taguwan wato bataccen abun nan naki to fa shine bataccen abun da kike nima ma'ana shine abun da kike tashe da kike so ki hadi da shi hakika kin gama rabota kin rabota da shi domin na same shi dan fa yake gaya masa yake gaya ma uwan inni wajadtuhu bahar zakiran ni na same shi kogi ne zakiran mai kumfa wanda ya bulbulo ya cika ya tatul har yana neman ya fara fita to na same shi haka kamatu hibina kamar yadda kike so watalibina kuma kamar yadda kike nima ai a take wannan mata kawai sai ta miki a wannan su a wannan lokacin da kanta sai ta tafi zuwa wajen shi Mala Abubakar mijin yawa tana zuwa ta je wajen sa ko bata komo ba sai bayan sallar isha sannan sai ta dawo masaukinta to guda lamari ya gudana tsakanin tafajara bayan guma majara abin da ya gudana tsakanin su ya gudana tsakanin shi Mala Abubakar mijin yawa da ita wannan mata sai da Khadija gudanar da maganganu abubuwa fantafa adbihi wa tafa biha ya amfanu da ta amfanu da shi ma ya amfanu da ita fa ajazaha wa ajazaru ta mai ijaza shi ma ya mata ijaza irin asrarin da ke tare da shi yake ce ya mata ijaza ita ma asrarin da ke tare da ita ma tace ta masa ijaza to haka wannan baiwan Allah sai ta zamo daga wannan lokaci sai ta zamo tana yada falalansa tana cewa ai shi wadiyi ne tana bayyana bayaninsa a gaban mutane da wanda suke kawon kuduri a cikin su da wanda ba suke mummunan kuduri take ta yadawa cewa ai ta same shi babban waliyi ne taka da yawa ma in ta tashi magana ma sai ta ce ai takan sufanta da cewa shi kudibi ne haka take yadawa to wannan mata ta karfafe shi wajen cewa ya kai wannan gaban da shine zai zama wannan kudugun wannan zamani shine gausun zamani yasa da a ce wancan ne shine sai ga wastagara ba hadal qawli ya gaba kuntun wannan magana yake ganin abun ba ba zai zama haka ba to ina ganin maganan yana da abun nan ina ga ya kamata mu tsaya in mu tashi sai mu komo akan maganan waziri Gidado da kuma wali Suleiman mu ji su ma karfin ilimin da suke da shi a shari'a da bin shari'a da kuma bin shari'an da yadda suke da yanda waziri Gidado har yaje yayi aikin haji yaje daga can ya rabauta da alfiyatu tasawwur da ya dawo yazo ya karanta ta a gaban shi Mallam Abubakar mijin yawa daga farkon ta zuwa karke da ya ji ya warware mashi ma'anonanta da sauransu to nan fa ya rada yasa alkalami ya rubutu na bayanin cewa Mallam shi Mallam Abubakar mijin yawa ga kaza din shi ga kaza din shi ga martabansa ga irin wulayansa ya dosa fadan darajojinsa da sauransu ya inkiya da ya ce to ba kanansa to za mu ji irin wannan abubuwan
sannan sai mu ji yadda kuma malaman Kano yadda kuma suke suka sallama aka yi abubuwa za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci ba fara da wuri ba kuma dama kusan dama kamar minti 40 da wani ba ke dan diba da sauransu to abin da muka fara daidai Allah ya mana sa kai a kai abin da muka yi kuskure Allah ya fahimta mana ba mu san mi magana ba akan wannan gaba to amma wasu ƴan uwa ne suka nemi ai hakan saboda rashin waɗanda su cancanta su magana shine sai mu muka hukan kujerar muke magana to Allah ya fahimta mana kurakuran da suke ciki Allah ka tabbatar da mu a cikin wannan tafiya Allah ka kara mana rusuki a cikin wannan tafiya ka karar da rawar mu a cikin wannan tafiya ka sanar da mu wane ne sahibul wakati radiyallahu ta'ala anhu alhamdulillah la sallallahu alaihi sayyidina muhammad fatin wa abudi والخاتم يوصلك نصيحة في الحق وهذه صراطك المستقيم وما أليها قطري وابتداء العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.